wannan kora da kuka yi musu hadda yake sun yi kulle-kulle hadda yake an yi sace-sace sun san cewa mu muka lashe wannan zaɓe. Amma yau dan a hana 'yan ƙasa magana, dan a hana 'yan ƙasa da gudanar da abubuwan da ya kamata su gudanar da shi don su kai ƙara bisa kan hanyoyi da doka ta bamu dama, an liƙe internet. Menene ake ce ma internet? Hanyar sadawa wannan ta zamani ta yanar gizo. An liƙe ta yau 'yan ƙasa masu kasuwanci, masu tahiyar da harkokinsu, masu buƙatar su sada da iyalansu ba su da wannan dama. Amma kuma hanya ta sadawa da abu ne wanda inci ne na ɗan adam wanda an ba mu shi ma cikin kundin mulkin tsarin ƙasarmu da ake cewa constitution. Amma a ranar yau 'yan Nijar suna zaune ba su da daman su san me yake faruwa cikin duniya, ba don komi ba don a ƙwace musu zaɓe da suka yi kuma a hana su magana. To bayan wannan 'yan uwa mutanen Nijar, kamar yadda kuka sani, kumya ba ta ishi mutane da yawa ba nan cikin Nijar, dan shi akwai wanda suka hito suke zargin mu da yin ba daidai ba bayan an yi muna kwace. In kuna tune, minista na cikin gida ya hito ya nuna cewa Hamma Ahmadu ne ya haddasa duk wannan bala'i da wannan tashin hankali da aka samu bayan zaɓe. To muna so a tsayi da irin waɗannan maganganoni, a yi aiki da gaskiya saboda kan mage ya waye. Kuma 'yan Nijar yau ba sa yarda a amce musu nasararsu da suka yi cikin zaɓe, kuma in Allah yarda za mu yi unhwani da hanyoyi da demokaradiyya ta bamu, da hanyoyi da doka suka bamu don mu tsaye da wannan bannayin Allah yarda. Abin da muke so da ku, ya kamata ku san cewa Hamma Ahmadu da aka tsaida bai yi takara ba ta kansila, bai yi takara ba ta majalisar dokoki, bai yi takara ba ta shugaban kasa. To saboda menene sunan shi zai zauwa gaba cikin cewa shine hito ya haddasa wannan abin da ke faruwa, don ka a sake shi kuma a saki wanda aka kama. Sannan abin da muke so ku gane, gwamnati ya ɗauki anniya ne na ya hana mu magana ba don komi ba, saboda sun gani cewa duk irin ɓannar da suka yi da ƙarhin da suke tsammanin suna da, mu mun yi su wannan ƙarhi zuwa wurin jama'a saboda zaɓe naku ne, kuma kun zaɓi wannan ƙawance namu, insha Allah babu wanda zai amshi wannan abu. Abin da muke so ku gane 'yan uwan mutanen Nijar, irin wannan makirci an jima ana yin shi, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. To insha Allah wannan gami ba za a yi wannan ta'asa ba da wannan makirci, kuma mu yarda 'yan Nijar su yarda. Sannan abinda muke so ku gane 'yan uwa, suna nan suna ƙoƙarin su nuna ma duniya duka gaba ɗaya cewa wannan gaskiya ne, kuma ana unhwani da hukumomi na 'yan ƙasa don a yi banna. To insha Allahu duk wani wanda zai sa hannu cikin wannan tahiya ba zai yi nasara ba, mutanen Nijar za su nasara insha Allah. Hakika wannan nasara da hukuma mai tsarin zabe tabbaka ma Muhammad Bazoum, 'yan Nijar ba su yarda da wannan ba, mu ba mu yarda da wannan ba. Ganin cewa wanda muka zaɓa shine son excellence Muhammad Usman, kuma insha Allah bisa kan wannan za mu tsayi, kuma wannan zai dawwama cikin ƙasar Nijar. Abinda muke so ku sani 'yan uwa, ƙarshen wannan sanarwa muna kira da murya mai ƙarfi mai girma cewa wannan matsala da ƙasarmu take ciki ba matsala ba ce ta bambancin kabila kamar yadda ni gayi, ko kuma ta bambancin launin fata. Matsala ce wadda ta hito daga taurin kan masu ikon Nijar da sai sun yi abin da suka ga dama bisa kan sakamako na gaskiya da ya hito daga cikin akwatin zaɓe. Ko ba mu yarda da wannan ba. Na biyu, wannan makirci da aka afka ba mu yarda da shi, kuma in Allah yarda duk wani unhwani da zamu da dama da Allah ya bamu kuma da doka ta bamu sai mun yi unhwani da wannan, amma muna neman goyon bayan ku. Sannan na uku, abinda muke so mu gaya muku ƙarshen sanarwar ga shine Mamman Usman
ko in ce shugaba Mamman Usman shi ya lashe zaɓe bisa kan sakamako da muke da, kuma wannan sakamako da muke da shine na gaskiya. Ba a yi unhwani ba da sakamakon gaskiya, an yi unhwani da sakamako na son rai. Insha Allahu za mu mai da wannan gehe mu hau da Mamman Usman bisa mulkin kasar da tamu. Bayan wannan muna goya ma 'yan uwanmu da aka kama baya, da wanda suka jikita, da wanda aka bata ma kayansu, da wanda aka ɗaukan ma wani abu dai nashi, aka taɓa wani abu nashi, muna bayansu kuma muna nuna musu cewa insha Allahu za mu yi unhwani da duk dama da addakwai don a tsaida doka cikin ƙasar ta Nijar. Bayan haka nan kun san cewa lokacin yawo na zaɓe a garin Tawa, Bazum Muhammad ya yi magana cewa su za su lashe zaɓe, kuma bayan sun lashe zaɓen nan duk wanda ya hito ya yi magana za su maganin shi. Bayan shi kwanaki biyu bayan shi akwai wannan dan majalisar dokoki da ake ce ma Atta Algadid na PNDS, shi ma ya hito ya nuna ma mutane cewa a cikin bidiyo duk wanda cikin mutanen shi ya sake kiran shi da sunan ya ce mishi ga yanan ana wani abu wanda ba daidai ba cikin runhar zaɓe, to in ba su yi maganin wannan mutumin ba shi bai gode musu ba, ce ayi ma aƙida da mutumin. To yau bayan zaɓe bisa kan kira da wannan mutane biyu da suka yi, an samu kashin kai, an samu mutanen da aka jikita, an samu mutanen da aka hidda musu rayuwa. A wancan wannan namu na CAP 2021 ACC da FRC ya ce za ya sa ƙara, saboda su wanda suka yi wannan magana har a yanzu ba ikon ƙasar gaba a gare su, har ga yanzu 'yan takara ne, kuma 'yan takara ne wanda 'yan ƙasa ba su ma yarda ba da sakamako da suka ba kansu. Don ki insha Allah za mu sa ƙara a yi muna maganinsu. Sannan kuma bayan wannan wanda suka rasa rayukansu cikin wannan tahiya ko cikin wannan rudani da aka samu bayan zagaye na farko na neman shugaban ƙasa, muna yi musu ta'aziyya, kuma wanda suka jikita muna roƙon Allah ya sa da gaugawa su samu isassan lahiya kuma da ƙarfin jiki mai inganci. Sannan bayan haka nan akwai jam'iyyoyi da ko in ce ƙungiyoyi na farar hula wanda suna fafataka dare da rana don ganin cewa an inganta demokaradiyya, don ganin cewa hakkin bil'adama an inganta shi a cikin ƙasar ga tamu ta Nijar. Don shi ne a shekaran jiya ma sun kai ƙara bisa kan intanet ko in ce yanar gizo da hanyoyi na sadarwa na zamani da aka rihe, sun kai ƙara da sunan gwamnati don ganin cewa bai kamata a yi wannan abu ba. Su ma muna goya musu baya cikin wannan kokari da suka yi. Sannan na gaye shi tun farko mun ce a tsaida ba bisa kan hujja ba, tsaida mutane, kuma mutanen nan da ake tsaida kun san cewa akwai 'yan siyasa, akwai mi ake cewa jama'a na ƙasa wanda ba su san cikin abin da ake ba, wajen mutum 500 har da wani abu aka tsaida, ba sai mun gaya muku sunan nan wurin ba. Kuma bayan haka nan akwai ku da kanku 'yan mi ake cewa journalist, 'yan jarida, ana tsaida su da wasu kingin mutane wanda ke neman su waye ma al'umma kai, ya kamata a tsaida su. Kuma bayan haka nan kamar yadda kuka sani yawanci siyashi namu na parti politik inda muke shawara, inda muke haduwa da juna, akwai wanda aka rihe, muna kira da murya mai ƙarfi a hita daga nan wurin a bar mu na wuraren mu, kuma a ba mu daman aikin siyasa yadda ya kamata, saboda cikin kundin milki na ƙasarmu na Nijar an ba dukkan ɗan Nijar damar yayi siyasa yadda ya ga dama, wani bai isa bai hana mu yi wannan. Sannan bayan haka nan muna kira da 'yan Nijar duka gaba ɗaya da duk wani wanda yake hidi a jishi da mutanen Nijar da suke ƙasashen waje su yi hankali kuma su tashi su zare damce kamar mutum guda don mu goya ma Muhammad Usman baya, kuma mu tabbatar da cewa insha Allahu shine
ya ci wannan milki kuma shi zai milkin Nijar cikin shekaru masu zuwa don mu yi soben Nijar in Allah ya yarda. Don Allah ya raya ƙasar mu ta Nijar, Allah ya raya jamhuriyar Nijar, Allah ya raya demokradiyya. Assalamu alaikum.